amma ƙarshe can a wani kawai mai suna dogon yasun yanzu ka na faɗa dai ko dogon yasun yawa don jiye cewa da dogon yasu. To a dalilin wancan da'awa da aka yi aka samu mutum wajen 120 a wancan lokaci suka musulunta. To sai shi mai garin sai ya nemi cewa ya kamata a shirya wani gagarumin karatu da kuma nasiha domin karrama waɗannan bayan Allah da suka musulunta. To wannan shi ya kawo ranar 21 ga watan nan aka yi tawaga ta musamman wanda shi Malam Adam Ashaka yana ɗaya daga cikin wanda suka ce wannan tafiya ba a yi ba sai da su, har da shi Malam Harun Yusuf su ma suka ce da su za a yi wannan tafiya da ma aikin sai da akwai shi Malam Ahmad. Kusan dukkan harkar da'awa mutum ne mai kokari da himma. Aka tafi wannan da'awa aka je aka yi ranar 21 ranar 22 a Tongo dogon yason aka kai kayayyakin tallafi da kayayyakin nasihu da sauransu dai zuwa ga waɗancan bayan Allah. To da suka dawo sai suka wuce Taraba ƙarƙashin gayyatar Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo wanda suka yi program shekaran jiya a Jalingo a Taraba State. So jiya kuma a bisa ga invitation na Muslim Youth for Peace and Awareness Forum suka gangaro Jimeta da Yola. Jiya an yi program a masallacin Dobeli, yau kuma za a yi a wannan masallaci. Da akwai program na mata da aka so a yi to amma bai yi ba saboda mun yi meeting. To wannan meeting ne shi yasa ba yi program na mata ba. So wannan shi ne dai a takaicen takaitawa wanda abin da ya shafi ta wannan kungiya, kuma kusan duk local government na Adamawa akwai membobi na wannan kungiya na abin da ya shafi harka ta da'awa da karatu da karantarwa. Wannan shine bayani a dunkule. Sa'annan a board of trustees na wannan kungiya akwai Imam Sufyan wanda yake Jimeta nan, kusan Imam Sufyan ai to shine vice chairman na board of trustee, bayan shi Sheikh Abdullahi Balalau shine chairman, vice mataimakinsa shine Imam Sufyan. Sannan akwai Malam Awwal da yake Mayo Galwa, member ne na board of trustee. Akwai Malam Hassan Abdul Hafiz da yake nan Hong, shi ma member ne na board of trustee. Akwai barista Muhammad Jidda wanda shine legal advisor. Usman wanda shine secretary of board of trustee da sauran shugabanni. Manufa dai ina baku background ku fahimci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine da a takaice bayani game da ita wannan kungiya a dunkule, kuma kamar da nayi bayani insha Allah ta'ala kusan ayyuka dai da kuma nasihu zamu saurare su a wajen bakin waɗannan malamai insha Allah. Ina ganin zamu fara da Sheikh mu fara da Malam Harun. To insha Allah zamu fara da Malam Harun Yusuf wanda a da baban Cinedu, ba don dai kawai ta'arifi don a san shi ba, da mun cire wannan suna yanzu. So insha Allah Malam Harun kaga takwarana ne kenan. To masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi. Bismillah. Akaramakallah, zamu ba da minti kamar 25 insha Allah zuwa karfe 7 zamu karba, sai mu kuma baiwa malami na gaba insha Allah. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, jama'a masu kallo da masu saurare da masu ma kallo ta internet, wa'inda sako yanzu zamani ne yanda Allah ya kawo mu wanda sako ko kana nesa ma sako zai iya iske ka. Wannan ina magana da ƴan uwanmu ko in ce makwabtanmu masu bin addinin Christianity kenan.
sako saboda kada ranar lahira ka rika tunanin ko ka ce a'a kai sako bai iske ka ba, sakon nan ko ta waya ya same ka fa ya same ka, ko ta waya ya iske ka ya same ka. An haɗa abubuwan da yawa ne, ku yi haƙuri. Da haka saƙon ba sai an ɗauke ta yau ɗaure mu yawwa. Yawwa. Alhamdulillah. Da haka yanzu saƙo ba wai sai an zo ma an maka magana face to face ba. Idan ka ji saƙo, abin da ya kamata kai amfani da hankalinka, saƙon nan da aka gaya maka sai ka bincika ka gashin a daidai yake ko ba a daidai yake ba, shine magana ta gaskiya. A inda zan fara ɗan taɓawa shine yadda na ga wato ana ta mutane kullum ƙoƙarin da ake yi, an ɗauki wasu mutane ko da ke wannan dama an riga an daɗe ana yi, ba sabon abu ne. Babu wani addini a duniya da kullum ake ƙoƙarin ɓatawa suna irin addinin musulunci. Kullum a ƙirƙiri ƙarya, a ƙirƙiri wani abu wanda baya cikin addinin, ba addinin bane ba, opposite inda addinin ya karantar daban, amma a ɗauko a riƙa portraying ma duniya, ana nuna ma duniya cewa a'a wannan shine addinin musulunci. Yanzu jiya na ga wani bidiyo, wasu inyamurai an sa masu kaya kamar na Hausawa sun tsaya kusa da shanu, ban san ko mutane sun ga wannan ba. Hausar ta su kai da ji kai ka san ba Hausawa bane, mu ne yan Boko Haram, mu na nan sai mun yi musulunci. Hausar ma ko wanda bai dade cikin Hausawa ba, in dai ya zauna da Hausawa zai yi Hausar da ta fita su. Thank God da naga bidiyon ma naga wanda wallahi inyamuri ne ma yake maida masa martani, ce wannan kuna ɓata wa mutane, kuna da kawo mutane neman rashin zaman lafiya ne. So abin nufi dai anan shine kullum babu wani addini da ake kai ma nushi gabas da yamma, kudu da arewa irin addinin musulunci, amma Allah ya tsare shi. Allah ya tsare shi. Alamun Allah ya tsare shi misali ma zan fara daga kaina. Ni dan drama ne, ban in kace zan yi wa'azi dariya zan yi, zan ce to ta ina zan fara, ba taba tunani ba. Amma Allah ya yi amfani da ni misali. Wasu na tsageranci wa addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi amfani da ni na fito na gaigaya tambaya ce a addinin su, amma har yau wallahi babu wanda iya bada ansar ta. Me Allah ke nuna masa anan? Ya nuna masa cewa addinin nan nashi ne, ba magana ake ta malamai ba, a'a ayin kai malamai ka je kololuwa. Allah sai ya amfani da wanda ba malami ba, abinda aka san shi ma in yazo rawar shi ma shine yanda ake faɗin addinin musulunci. Kullum ana magana addini ne na ta'addanci. Na jewa masu kalubale, a kawo wata aya ko wata sura a cikin alkur'ani wacce ta ce a kashe jariri ko a kashe wane, ko ayar yaƙi da ta zo a alkur'ani ba cewa ta kar a taɓa yara, kar a taɓa mata, kar a taɓa priest, ya sunan priest da Hausa da Allah ku jara, masu kula da coci, kar a taɓa wurin ibadarsu. Amma su suna da ayar da ta ce akwai wasu mutane Amalakawa da aka yi su fa laifin kakanni shekara 400 da yin laifin lokacin da Annabi Musa ya zo. Amma fa wannan fa ba magana Allah bace, ina so nuna muku, saboda an canza Bible din. Magana ce ta wasu masu mulki da suke son sa siyasar su a cikin Bible da suka lalata Bible. Dan Allah ba zai yi wannan magana ba. Wa'inda suka yi laifi wai tun lokacin da Annabi Musa ya zo suna bauta ma wasu gumaka. Akwai wani sura da ake kiran Allah da shi da misalin da zan baku kamar yes, quite alright, Allah ya kira duk masu bin umarnin shi a zaman ƴaƴan shi, amma da suka mai da Allah uban a zaman uba wanda ya haifa, da alqur'ani ya zo kun sai a forget wannan sai ya ture shi, ba a kiran shi da uba. Babu inda musulmi zai kira Allah da uba, sai dai a kira shi da Allah. Kaga ai abba suna abba, to amma mu yazo mana a rabba, ba magana abba. To su ma an yi bal din lokacin da injila ta zo, sai aka soke waccan bal din. Allah ya soke waccan bal din. To wa'annan mutane sun bauta mu wannan
gumaka bal daga sunan Allah suka dauka suka mai da wannan bal da suke bauta mu wannan laifin da kakanninsu aka yi shekara 400 ba shekara 400 wai shine Allah ya bada umarni a cikin Bible Allah ya bada umarnin a shiga garin a samu amalakawa sunan yaren ne amalakawan nan a je a kashe mata a kashe yara a kashe tsofaffi a kashe jaki a kashe tumaki a kashe kai kowa aka ce kar a bar kowa da rai a garin a cikin Bible na ce to su zo mu a cikin Qur'ani a nuna mana wani abu da ya kama da wannan aya idan ka je ka duba a cikin Old Testament zaka same ta a cikin First Samuel zaka same ta a cikin First Samuel chapter 31 chapter 15 verse 1 First Samuel chapter 15 verse 1 zaka same ta a cikin littafin Bible inda aka ce ku shiga da mata da yara da jarirai kowa ku kashe ba mu da irin wannan a cikin Alƙur'ani da muke da irin wannan ayan mun bani mun lalace cewa za a yi dama addinin kullun yanda suke faɗi sun samu abin da za su yi garkuwa da shi su ce an yi ta'addanci idan ka duba littafin idan ka duba Numbers 31:17 shi kuma cewa akai ku je ku kashe kowa amma ku bar makanku ƴan mata ƙanana ku bar makanku ƴan mata ƙanana alaji in aka ce za a yi dogon labari abu in ka ga yadda yake yanda suke cewa wai misali yanda suke zuwa suke mana magana wai a ce wai ai in mutum na son gaya maka magana ya ce wai ai annabin ku ya auri ƴan shekara 6 kuma ya tare da ita tana ƴan shekara 9 ai wani ya taɓa mu wannan magana ce to mu je mu buɗe mu buɗe Numbers mu buɗe Numbers 31 verse 31 chapter 17 mu je mu buɗe ku ubangijinku wanda kuka ce Yesu shine ubangijinmu nace ka yarda Yesu ne ubangijin ka ce ka yarda shi ya saukar da Old Testament da New Testament ce to ka je ka duba umarnin da Yesu ya baka wanda ni a zuciyata na san Annabi Isa bai bada wannan umarnin ba ka je ka duba me ya faɗa yace ku shiga ku kashe kowa maza yara mata ƙanana mata duk wacce ta san masu littafin abin nan ku gogulin ku zaro wannan ayar tana Numbers chapter 31 verse 17 ku kashe kowa da mata duk macen da ta san namiji haka ba ka faɗa duk macen da ta san namiji ku kashe ta wacce bata san namiji ba ku bar wa kanku sai na ce to nan Allah ne ya bada umarni a raping because an ce ku bar wa kanku amma mu kuna accusing din mu wai da annabin mu ya auri yar shekara 6 ya tare da ita tana yar shekara 9 kuma a kalmar da aka yi amfani da ita a Hebrew a gurin kalmar ita ce daga yar shekara 3 a cikin kalmar ku bude babu dadin abin in na faɗa abin za kowa ne ya duba da Kiristan da Musulmi ka duba a Numbers 31:17 abinda aka ce ayi ku bar wa kanku ƴan matan amma an ce ku kashe maza ku kashe mata wadda ta san namiji ku kashe yara maza duka kakku ba kowane namiji ko mun kankanta shi ku kashe ku bar wa kanku ƴan mata ƙanana wacce bata san namiji ba ku bar wa kanku live for yourself yau in muke da irin wannan aya me za a gaya mana amma da an tashi sai a yi mana kalamai a kokarin da ake ko a ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna saboda idan ka ɓata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ɓata kashi 75 na addinin musulunci shi yasa target din shi ake nema inda za a sare shi inda za a kafce shi to wani abu da ke faruwa akwai wani pastor da ya musulunta da muka yi magana da shi mun tattauna da shi na tabbatar da ya yarda da cewar addinin musulunci addinin gaskiya ne ya yarda cewar annabi Isa manzon Allah ne bayan gama tattaunawa mu na dauke shi na kai shi gurin wani malami Kaduna ana ce malam Asad Sunna abin da yasa na kai shi gurin malam Asad Sunna shine wato ya mutsin irin wannan abubuwan na da yawa na daya babban pastor ne shi a cikin coci aka haife shi a makarantar coci aka haife shi baban shi yanzu da muke maganar nan reverend father ne a Benue shi bai san kuɗin makaranta yayan shi ba
bai san wahala ya shi ba, duk biya mashi ake, coci ke biya mashi, yau kuma zai anshi addinin musulunci. Ni babanci ne da naga kawai to yanzu fa akwai yamutsi, daukar nauyin shi akwai yamutsi. He na gangara ne, wani malami ke kusa tun da Kaduna ne, he na gangara, wallahi ba mu taba ganin malam Asad suna bani hira ne, wallahi ranar muka fara haduwa da shi, saboda bukata ta in samu wani malami da zan jingina da shi wanda zai iya nemo wanda za a yi a dan taimaka wa mutumin nan bayan ya anshi musulunci, saboda kada ya zo in bar shi kuma cikin rikici. A take matar shi ta kira waya, kai muna tare da shi, wani bature ya kira shi daga South Africa, daga shi kasa yake tafiya, kasa yake tafiya, yana yin bishara irin tasu. Dawo zaman da muka yi da shi satin shi biyu da dawa daga Kamaru, ya je bishara babba ne. So irin wannan da muna tattauna da shi, yace bari in ga maka wani abu da ya fara bani sha'awa da addinin musulunci. Lokacin da ake sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na je na nemi tarihin shi, bari in gani wai mutumin nan wace barna yayi. Yace da yaje karanta ya dora hannu aka ce ashe mutumin nan mutumin kirki ne. Tun lokacin bai ashi musulunci, ce duk wannan abin da ake faɗa ma dai magana banza ce. Garin aje a bata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna, shi wannan abin ya kai shi yaje ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga cewa ai bai taba ganin tarihin mutumin kirki irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya yi bayani a media, tana hana shi ma. Yau da wannan da gani su ta fara karyowa kai akwai wani abin. Har Allah ya kawo muka yi zama da shi, muka tattauna kuma ya fahimci addinin musulunci kuma ya anshi addinin musulunci. To ina nuna muku cewa lokacin da ake wa addinin barna, Allah shine yake kiyaye shi. Amma wallahi ba dan Allah na sa hannu a kariya addinin musulunci ba, wanda suke shirye wannan dukiya suke sawa ta gaske, su amfani da mutane duk inda za a yi dan a bata addinin musulunci suna, because hujja ba za ta yi amfani ka rusa addinin musulunci ba. In dai da hujja za ka zo, ba za ka iya rusa addinin musulunci ba. Ga misali ni zan ƙara yi, ina yin misali da kaina ne. Yau ni dan drama ne, ba na tsoron wani fasto ya tunkare da tattauna akan addinin musulunci da Kristiya. Ba nagari. Yau ne addinin in ce zan rigima da su. In na ce kuna tsarara, ya ce to ai a cikin addinin ka na Hindu akwai inda aka bada dama ƙarshen shekara. Dan shekara 45 abin da ya sama zai yi layi ya saki bokin sa da su da cikin wasu wani abu suna fata, kuma haka za su koma gida. In ina rungume da wannan addinin zan iya zuwa yin wannan rikicin? Ai ba zai yi ba. Addinin shine mai tsafta, addinin shine addinin Allah, addinin gaskiya. Ina tabbatar maka cewa wannan gwagwarmayar da kuma na yi, wallahi ba karamin babanci ne ba. Wallahi iya babanci bane. Addinin da na dauka ke karewa, to shi ne karfi kuma shi ne garkuwa ta. Domin ba dan shi ya bani garkuwa ba, dan addinin ne bani garkuwa ba, wallahi tani haba jifa ɗaya za a raɗo min kai in faɗo. Amma addinin shine mai ƙarfi, shine addinin Allah na gaskiya. Bayan wannan ina kira ga ƴan uwanmu Kiristoci, mu ba faɗa tsakaninmu da ku, ba cin mutunci, ba cin fuska. Duk wanda ke ƙoƙarin cin fuska da cin mutunci na addini ya rasa ansar da zai bada ne, ko ya rasa yadda zai kare nashi addini. Amma mu abin da muke magana hujja, hatu burhanukum in kuntum sadiqin. Amma ba wai mu zo a ta ma wannan sharri, a ɗauko wannan ƙage ana ɗora ma addinin wani abin da aka san ba shi bane. Ɗazun nan Ashaka ya buɗe waya ya ga wani ɗan ƙalaƙata da ya zama Kirista, Lawai, sai yake cewa fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga masallata. Sai ya tsaya iyana, ya bar lambar waya. Ashaka ya kira shi ya kai sau nawa ya ki dauka. Saboda me? Ai abin nufi a nan gurin, shi ya san cewar inda ya datsa ayar, ya san yayi yanka ne bai karasa ba haka Allah ke nufi ba. Da aka ce fawailul lil musallin, me yasa baka karasa ayar ba? allazina hum an salatihim sahun. Kai baka karasa wannan ba, kuma kaje sai ka zo ka ce wai fawailul lil musallin, tsanan azaba ya tabbata ga masallata. Sai ya tsaya iya nan. Muna misali da irin wannan ne, mu ba ma yi ma Bible haka. Ba za mu ɗauko aya ba haka take nufi ba, kawai mu gantsara. Yanzu wannan haka zo gurin, abinda na faɗa din dai haka yake. Abinda na rage shine ban ba buɗa maka labarin cewar ga yadda aka taho ba, a dunkule ne maka cewar shekara 400 aka yi laifin.
amma duk abin da muka faɗa za mu faɗa akan Bible ba ma ƙarawa ba ma ragewa. Ana magana ta'addanci da shi aka hassasa addinin musulunci. Na tambaye su a je a duba John Calvin idan ana magana ta Christianity entirely wannan ba wai abin nan ba daga can farkon shi zuwa yanzu John Calvin tunda Calvin kamar a ce wata aqida ce ita ce babba aqida ba wai in ce kamar a ce izala dariqa ko a'a kamar da ake a'a ita babba aqida idan zaka karanci Christianity babban university ta Christianity Calvin ce karkashin sunan shi take wannan John Calvin din babu wanda in ka cire irin su Constantine shi sarki Constantine bayan sarki Constantine na shi sarki Constantine bai jaddada Christianity ba shi ya hassasa ta ya zance ne ya jaddada ta ne bai hassasa ta ba jaddadawa shine ka kafa abu ko hassasawa kuma ka ci gaba da yada shi to wanda suka yada shi su Calvin ne John Calvin shine mutumin da idan ka dauko aqidar da ba wanda suke so bace ba yake sawa a kafa mutum a kone shi a kona shi na kawo tarihin a baya na bada kuma sun duba har yau ba wanda yace ƙarya ne to yanzu misali irin wa'annan da suka hassasa addinin ta wannan hannun mu ba mu zo mun ce addinin ku addinin ta'addanci bane ba amma kullum a rika bude baki ana ma addinin mu ƙarya ce wai addinin mu shine addinin ta'addanci ai abin kasan hankali ba zai dauka ba kuma da wannan suke nasara ga mu jahilai wa'insu suke jahilta addinin suke ganin cewa ai addinin ai a haka yake ana amfani da wasu gurbatattu waɗanda ba musulmai bane wallahi al'azimu ba musulmi bane don mutumin da zai zo ya rika kashe mutane yana kalmar shahada wallahi wannan mutumin ba musulunci ke portraying ba amma kullum abin da ake yi sai a dauke su a ce su ne suke portraying musulunci an kumanta wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kawo na harkar da'awa na faɗa na ce farkawa ne da safe dama ina sha'awa in zo in dan yi in naga an ci mutuncin addini sai in ci ya tsace wannan ga ansar da zan ba su ni na san in na shaƙe mutanen nan wallahi ba su kwacewa to in zan zo in duka jin tsoro ce to kada in zo malamai su ce kai ba fagen ka bane ashe malamai za su daure min gindi in ci gaba da ni ban ma sani wa'inda nake tsoron ashe su ne ma za su ce zo ci gaba to ina ta shakka wallahi ran nan da safa da na farka na ga wannan azzaman ya dora hoton har yanzu yana nan a pejin shi ba cire ba ya dora hoton yan ta'adda da bindigogi ya rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci mutuncin shi ya ce da haka wane ya faɗi sunan ba ma girmamawa ya isar da ya shigar da addinin musulunci kai ina farka na kalla na ce kai ba wani da sauran excuse Allah ya san ya bani daidai dan ilimin da zan iya kare wannan cin mutuncin ni zan zo in ce ban kare ba ranar kiyama ba ni da wata excuse bari in je in kare ko da an biyo ni da rubdugu Allah ya san dan me nayi dake Allah ya kalli zuciyata he ga malaman sun ce kai daidai ka ci gaba da karewa zo ka zauna a rika yi tare da kai sai ga malamai sun dora ni a kujerar ni ba shehi ba sun maida ni shehi ni ba malami ba malamai sun maida ni malami sun dora ni a kujerar sun ce ka ci gaba da yi Allah ne ya duba zuciyata ya ga da me na fara so wannan addini namu na addinin musulunci ina karantawa kristoci ku sani cewa wannan addinin mu ba addinin ta'addanci bane duk abin da kuka ji ana faɗa akan addinin mu ana faɗa na ɓatanci ku je ku yi bincike ga mai neman gaskiya domin abin da nake faɗi mai neman gaskiya akwai wanda shi ba gaskiya yake nema ba akwai wanda sun san gaskiya sun sani kawai take ta suke yi sun san gaskiyar wannan ba za mu ji tsoron faɗin su ba har gobe irin su Pastor Daniel Mamman Tasono irin su Pastor Yusuf wa'annan mutanen sun ce ko Yesu ne shi wancan cewa ko azaman ya dawo ya ce mai alahira da yaje ya gane Yesu ba Allah bane shi zai ci gaba to kaga wannan kan ma ka bata kanka lokaci shi ya nuna jahilcin sa a fili cewar ba gaskiya yake nema ba wannan ne nuna ma mabiyan in suna da hankali wannan ba abun bi bane wannan ba gaskiya yake nema ba domin duk mutumin da ya ce ko daga lahira aka zo aka ce mashi kaza shi ba zai yi ba to ya kamata wannan mutumin ka daina bin shi kasancewar wannan yana da wata manufa ne a zuciyar shi ba gaskiya yake nema amma duk mutumin da ke neman gaskiya wallahi in ya ganta bize na sha faɗa ma fastocin da muke tattaunawa da kristoci in ce lokacin da naje nake karatun Bible a boye nake yi
amma da na karanta Bible da na gane shine addinin gaskiya, da na gane Christianity shine addinin gaskiya, zan ajiye addinin musulunci in yi shi domin lahira nake nema ba magana duniya ba, ko me za a faɗa ya faɗa. Da na shiga sai na gane baranka da wanda ke ciki ma tafu wanda nake kallo kafin in shigo in karanta, da na karanta sai na ga baranka da tafu abin da nake tunani. Idan ka duba yanzu zamanin da muke tafiya a yanzu din ma tun kafin in ce wannan, zaka ga waɗanda suke aji addinin Christianity manyan masu ilimi ne, masu ilimi, ina faɗar wannan masu ilimi. Aje a stacin ga su irin su Bat Amin, yanzu Bat Amin presently yanzu a duniya da yanzu an yadda wannan da musulmai masu ilimin Bible da kiristoci masu ilimin Bible sun yadda duk duniya ba mai ilimin Bible irin Bat Amin. Ya ajiye addinin Christianity kuma har yanzu yana koyar da Bible, amma zai gaya maka ba magana Allah bace. Kuma har yanzu kai gogulun Bat Amin sunan shi, har yanzu yana da makarantar Bible amma zai gaya ma ba addinin Allah bane, shi ya koma atheist. F.F. Bruce daga Trinitarian ya koma Unitarian, daga mai bin Allah uku ya dawo mai bin Allah ɗaya, ya ce babu dalili, shi kuma dalilin hujjar shi ne ya ce babu dalilin da zai je a ce ɗan sanda ya fi Allah bayanin da zaka fahimce shi a Bible. Ɗan sanda zai zo maka da uniform, ga uniform a jikin shi, kuma ya ɗaga ID card, kuma bayan ya ɗaga maka baje, ya ce su baje suke cewa ya ɗaga maka badge, sannan kuma ya ce maka I'm a tura musu wannan challenge din. Na ce duk musulman da suke zama Kiristan gurɓatattun musulmai ne, ba za ka taɓa samun malami kuma ruwa, malami wanda ke kamar a ce mai masallacin nan, malami da ke limamin wannan masallacin, a ce wai gashi ya zo ya yi mubaya'a ya aje limanci da mabiyan shi ya bi addinin Christianity, babu. Amma ba wai ma magana, bana maganar wa'inda suka riga ni farawa, manya-manyan har zuwa kan irin su Ashaka wanda suka dade suna yi. Ni dan baya-bayan nan shugabannin coci na jawo, wa'inda na jawo da yawa wa'inda suka ajiye addinin Christianity suna shugabanci na coci, shugabanci, amma na jawo su sun dawo suna bin addinin musulunci, musamman me saboda addinin gaskiya ne. Amma duk wanda zaka ga musulmi ya koma Kirista, wallahi zaka gurbatacce ne ko dan kalakatu, wallahi. To ai daga kin hadisi ne, ai kuna kallo a media duk waɗannan mutanen namu apostle din nan wanda suke yaƙa addinin musulunci, wanda suka bi musulunci su koma Christianity, duk ka duba pejin su, na ba ku abin nan asanin ku duba, za ku ga kullum zagin hadisin nan da suke yi tun kafin su shiga Christianity har yau ba su daina ba. To ina gangaro kuma ga lokaci ya abin nan aka da mu haƙura, wa za akir da wani alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, abin saurari jawabai da kuma nasiha daga bakin Malam Abu Yusuf, wannan abu guje za mu yi abin magana zuwa ga abokin tafiyarsa kuma abokin da'awa kuma alihi gare shi su ne malam fa'ad fashi, wanda shi ba da yawan aji da ya shafi Qur'ani da bayar da da'awa zuwa ga musulunci ta hanyar amfani da Qur'ani da kuma bayar karmar Allah. Za mu ba da minti 25 zuwa 7 da insha Allah. Saboda fata Allah saka da kai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most merciful, gracious, sustainer, master of the day of judgment, the we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, to the way of God that will restore and feast your mercy, not the way of God that unto your anger. May the peace and the blessing of Allah continue shining upon all the prophet of God, from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, John the Baptist, Job, John, and Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, John, Micah, Habakkuk, David, Solomon, Isaiah, Jesus Christ, and lastly to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the benefactor of mankind. My brothers in Islam, I greet you with the best greeting of Islam.
which is the greatest of all the angels of God, which is the greatest of all the prophets of God, which is also the greatest of companions of paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So daga farko shugaba bai ba mu wani topic ya ce wani ka tattauna kan kaza wani ka kuma yi magana kan kaza ba. So ne yana nuna zabi topic din nan ga dama da kai na kenan. So gaskiya saboda karancin lokaci, saboda karatu na comparative abu ne wanda yake buƙatar lokaci, saboda za ka yi bayani ne ta ɓangare biyu, abin da ya shafi ƙur'ani da babu saboda mutane su gane. So minti 25 bai da yawa. So wannan na zabi in dan mana tunatarwa abin da ya shafi Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama in the Bible. Me yasa yan uwan Kiristoci ba su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba? A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injil. Allah ya ce those who follow the unlettered prophet who can neither read nor write, whom they found mentioned in their own book indahu fit tawrat. Allah ya ce akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura, ya ce wal injil, sannan kuma akwai sunan shi a cikin Injila. The same thing a wani waje Allah ya quoting, Allah put the statement of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when he says, Ya bani Israila, O you children of Israel, inni rasulullahi ilaykum musaddili, I am messenger of Allah sent unto you. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-Tawrat, to confirm which was before me of Old Testament. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. And I am giving you a glad tidings of a messenger that will come after me, whose name was Ahmad. According to this verse, Yesu almasihu ko kuma Isa alayhi salam ya ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma yayi maganar zuwa. So Qur'ani ya ce mana Yesu almasihu ya ambaci sunan Annabi Muhammad a cikin Injil, sannan kuma an ambaci sunan shi da a cikin At-Taura. Ina so ku fahimci wani abu guda daya. Qur'ani bai ce an ambaci sunan Annabi Muhammad a cikin Bible ba. Ba zan kuna gane bambanci ba. Da wani yana da daga cikin abin da yake confusing din Kristoci. Suka ce mu mun duba Bible din mu ba sunan Muhammadu ba. Saboda ba mu da shi ba. Lagi duk wanda ya alaƙa din wayannan littattafai guda biyu. Idan da Bible yake bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da wuraren da Bible ya ambace shi har ya fi wuraren da Qur'ani ya ambace shi. Na za ku yi mamakin maganar nan ko? Sau da aka kira suna Annabi Muhammad a Qur'ani, Annabi Musa shi an kira shi sau 136, shine wanda aka fi kiran sunan shi akan kowane manzo. Sau 136 aka kira sunan Musa a Qur'ani. Wanda yake bin shi Annabi Ibrahim sau 69, he Annabi Nuhu sau 43. Sannan ya sauran annaba irin su Adamu sau 25. Shi karantan shi Annabi Isa a Qur'ani ya ambaci Isa 25, binu Maryam 24, he Masihu sau 11. Ba zan garewa, amma Annabi Muhammadu a Qur'ani guda 4 ne, he Ahmad guda 1, he ayyuhar Rasul guda 2 a suratul Ma'idah, he ayyuhan Nabi guda 14. Ke kiran shi da kaman inda Allah ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga ma arsalnaka, wannan kalin ana yi da Annabi Muhammad ko ma arsalnaka illa kafatan lin nas. Kun ga wannan kalin ana yi da waye? Da Annabi Muhammad. Wa minka wa min nuhin wa kun gane wa minka da kai, kun ga wannan da shi yake, ba wai sunan shi aka ambata ba. Amma in ana maganar suna Qur'ani kaf sunan Annabi Muhammadu hudu Ahmad daya, he ya ayyuhar rasul sau 2 a suratul Ma'idah, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fa ma ballaghta risalata wallah. Kun ga sau 2 aka ambaci ya ayyuhar rasul a suratul Ma'idah. Ya ayyuhan nabiyyu a wurare 14 wurare daban-daban a cikin Alqur'ani, duk in ka da ya zama nawa? Sau nawa aka ambaci Yesu almasihu a cikin Alqur'ani? Sannan ku duba Maryam mahaifiyar Annabi Isa, muna da suratul Maryam. Qur'ani ya ambaci Maryam sau 34. Aka ambaci sunan Maryam a Qur'ani. Sai kuma muna da suratul Maryam. Ba zan muna ganewa. Amma ku duba Qur'ani ba sunan Amina, ba sunan Khadija, babu sunan Aisha, babu sunan Fatima, amma akwai sunan Maryam.
sana ambaci sunan Yesu almasihu sau 60 shi wanda ya zo da Qur'ani sunan shi bai kai 60 a Qur'ani ba, sannan ba sunan mahaifiyar shi kuma akwai sunan mahaifiyar Yesu. Babu sunan matar shi, matar da ya fi so a rayuwarsa Aisha ba sunanta. Ku duba Khadija yadda ta bautawa Islam da dukiyarta, yadda ta taimaki manzon Allah, ba sunanta a Qur'ani. Sunan mahaifiyar shi Amina babu, Halimatu Sadiya wacce ta rene shi ba sunanta, Abdullahi mahaifin shi ba sunan shi. Sannan babu sunan Maryam, sannan Allah ya ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun, ya ce wa ummuhu siddiqan kana yakulani dam, wa ummuhu siddiqan. Duk Qur'ani ba inda aka ambaci Amina ko Aisha ko Khadija aka ce wa ummuhu siddiqan. Ku duba wa ummuhu siddiqan, ku duba inda Qur'ani ya girmama Maryam. Lokacin da Yahudawa suka accuse ni da ta yi zina, Allah ya saukar da aya wallati ahsanat farjaha, Allah ya kare ta, that she has guarded her chastity. Sana ce wannan littafi mai faɗi komai akan Yesu almasihu ba, za ta yi? Ba za ta yi ba. So Qur'ani ya ba mu labari akan cewa a cikin attauran nan da injilan nan fa akwai sunan Annabi Muhammad, bayan suna ba akwai description yanda aka yi describing din shi. So mu musulmai mun yarda akwai gaskiya a cikin Bible, there is no doubt about it. Bible littafin Allah ne, attaura ne jirgita shi aka yi, an haɗa gaskiya da ƙarya, amma kuma akwai gaskiya a ciki. Ba zan kuna gane ba, akwai gaskiya a ciki. Yanzu da za ka karanta 10 commandment, dokoki guda 10 wanda Allah ya bawa Annabi Musa, kaf kowace doka zan kawo maka aya wacce ta yi daidai da magana ko makamancin magana a cikin Alƙur'ani. Menene doka na farko? I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image of the likeness of anything, neither in the heaven or in the earth beneath, or in the water under the earth. I am the Lord your God. I am a jealous God. Babu aya a Qur'ani kamar wannan. Wannan tana kadaita Allah. I am a jealous God. You should not have ko a ƙarƙashin ƙasa ba a yadda ka bauta wa wani Allah ba, sai Allah shi kaɗai. Wannan ba shi ne doka na farko a Bible. Sannan menene doka na biyu? You should not kill. You should not kill, kar kai kisa. Ba Qur'ani ba ne ta waka tamna alaihim fiya annal nafsa bil nafsa wal ayna bil ayni wal anfa bil wal. Duk ga Qur'ani bai hana kisa ba. wani ayat Allah ya ce min ajal zalika danna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi Allah ya ce fa ka annama qatala an-nasa jami'a. If you kill any soul intentionally without any justification, naida wannan ran na musulmi ne ko ba na musulmi, aw fasadin fil ardi, or those who establish mischief on earth, Allah ya ce fa ka annama qatala an-nasa jami'a. The gravity of such person is like he killed the whole congregation of mankind from every geographical location. Dukkan commandment na Bible idan ka duba akwai ayoyin Qur'ani wanda suka faɗi daidai ba karanto irin wayannan magana. Saboda haka akwai gaskiya a Bible. Shi yasa muke amfani da ayoyin da suke gaskiya da muke Kiristoci wa'azi da su. Akwai gaskiya a cikin Bible. So saboda haka Bible yayi magana zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga muku dalilin da yasa kuma ba za ga sura Annabi Muhammad a Bible ba. Bari ba lokaci in tabo mana both Old and New Testament. Amma yadda zan yi karatun a guguje saboda mala ya ci minti 25 haka ba, kuma mala Haruna ya ci minti 5 ma a cikin lokaci na kawai shigo ne na bar shi ni na bari in fara ba da Old Testament sannan mu dan yi analyzing din wayannan ayoyin tare da ku, kuma duk Kristan duniya wannan fassarar da zan yi billahi lazi shine fassarar da zai wa ayoyin nan, dan baka da wata fassarar da zaka musu wanda wuce ba wannan ba. Deuteronomy chapter 18 verse 18 Allah yana magana da Annabi Musa, ku ji me Allah ya ce mana. Allah ya ce Musa, I will raise up unto them a prophet like you, Moses, from among your brethren. Allah ya ce za mu tada wani manzo, shi wannan manzo kamar Annabi Musa, yanda kuwa ga Annabi Musa haka yake. Ya Allah ya ce, I will put my word in his mouth and he shall speak to them all that I have commanded him. Allah ya ce, it shall come to pass. Anyone that heard my voice without prophet will punish that person. Sabon nan take dauke da shi. Na farko manzon zai zama kamar Annabi Musa. Na biyu kuma Allah ya ce I will put my word in his mouth. Zan saka maganganu na a cikin bakin shi. Duk maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ya sa masa. Wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Baya fadan son ran shi. Duk abin da kaji ya fada wahayi aka bar. Ba haka Allah ya describe din shi ba. Ayoyi guda 5 da aka sauka da Qur'ani lokacin da malaika Jibril ya zo zai karanta mar ayoyi me yace mishi ikra, he Annabi yace me
ban iya karatu ba, at the end yayi pressing din shi ikra, yayi forcing din shi ya karatu, mala'ika ne yake samar magana a bakin shi kuma yake fada. Da kristocin Bani Nazarat suka zo suka sami annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce kai mun ji kana da'awan kai manzon Allah ne, kana da'awan annabta. Suka ce we want to ask you a question, muna so mu tambaye ka, what is the concept of God? Kamar bayani waye mai Allah? Kul he Allah ya ce kace huwallahu ahad. Shi zan gara karanta Qur'ani zaka ji an ce kace, to wane ya ce kace din? Kun ga an sa mar maganar ko? Da ba sa mar aka ba ai bai kamata kace shigo ciki ba. Da kawai ya aji ya ce din. To amma saboda cemar aka yi kace, shi to tunda kace din ma sakon Allah ne, maganar Allah ne, shi ba ya kul suka fito a cikin Qur'ani, kace suka fito. Ba zan gane ba. Shi ba Allah ya ce I will put my word in his mouth, zan saka duk Qur'ani kaf an saka a cikin bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa we have 114 chapter a cikin Al-Qur'ani, kuma all of them start with basmala. Dukkan surorin Qur'ani sun fara da mai bismillahir rahmanir rahim. Sura ɗaya da bata fara da bismillah ba, ita ce wace sura? Suratul Bara ko? So yanzu muna da surori nawa Qur'ani? Muna da surori 114. To yanzu basmala nawa muke da shi? Basmala nawa muke da shi? To yanzu ce 113 ko yanzu ce 114. Muna da basmala 114. This is one of na Qur'ani ta fara da bismillah. Bismillah da suratul tauba ya kai da suratul naml. Ba ga kun gane ba, innahu min sulaimana wa innahu bismillah. Suratul naml tana da basmala guda biyu. To kwaya ɗayan ai basmala da suratul bara ne aka ya zama basmala 14 kuma surori guda 14. Ba zan kuna ganewa ba. So idan ku duba duk surorin Qur'ani kaga sun fara da sunan Allah. Sannan wannan yake cewa shi wannan manzon he will speak in the name of Allah. Sannan kuma Allah will put the word in his mouth. Sannan magana na uku, it shall come to pass, kuma duk wanda bai yarda da maganar manzon nan ba Allah ya ce I will punish him. What is the penalty or consequences? Kuma in ce menene matsayin wanda ya mutu bai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Sannan magana na biyu, mu yi analyzing. Allah ya ce wannan manzon is like Moses, ya yi kama da annabi Musa. Duk annabawan Allah guda 25 da muke da shi a Qur'ani da babu kaf, babu wanda ya kama da annabi Musa kama annabi Muhammad. Wallahi tallahi babu. Hey Kiristo zo ka ce wai ai wannan ayan Deuteronomy 88 tana maganar zuwan Yesu almasihu ne, da Yesu ake yi. Wallahi na sha tambayan faso, to shi kenan ga minta ina Yesu ya kama da Musa. Yesu ya kama da Musa. Ai Yesu dan bani Isra'ila ne, Musa ma dan bani Isra'ila ne. Kaga sun yi kama, shi kuma Muhammadu Balarabe ne, ta ina suka yi kama. Banda wannan kana da wani kamanceci, yayi ta wannan shine kamanceciyan ka yana ce to bari ku ji. Abu na farko, ku Kristoci kun yadda Yesu almasihu Allah ne, har muƙabula muke ne, ku muna cewa ba Allah bane, kuna cewa shi Allah ne. Kun yadda Yesu Allah ne, amma ba ku yadda Musa Allah bane. Kun yadda Musa annabi ne, mu mun yadda Musa annabin Allah ne. Yanzu a cikin wanne ya bi kama da wani? Annabi Muhammad ya bi kama da annabi Musa ko Yesu? Sannan kuma wayansu sun ce Yesu dan Allah ne, amma kun ce Musa ba dan Allah bane, mu mun ce Muhammadu ba dan annabi Muhammadu ba dan Allah bane. Wanne ya bi kama? Sannan Musa yana da uwa da uba, Muhammadu yana, annabi Muhammadu yana da uwa da uba, amma Yesu almasihu yana da uwa bai da uwa. Yesu almasihu bai da uba, you don't have any biological amma ya yadda yana da uba bai da uba. Wa kalmatu alqaha ila maryama wa ruhun min ko sorry ba ma wannan nake so ba. Iskalatul malaikatu ya man inna allaha yubashshiruki bi kalimatin min husmul masih. Kun ga kalmar Allah ne, it is Allah who bestowed his word upon Maryam, and that particular word become Jesus Christ. Kaga bar Qur'an amma ya da Yesu bai da uwa, bai da uwa amma yana da uwa ko. Sannan shi kuma Musa yana da uwa yana da uba, annabi Muhammadu yana da uwa yana da uba. Wani ya fi kama? Sannan Musa ya yi aure, according to the book of Exodus chapter 4 verse 22. Musa ya yi aure, ya haifi yara. Annabi Muhammadu ya aure, ya haifi yara. Jesus Christ finished all his life as bachelor, bai taɓa yin aure ba, according to Quran and Bible. Hare bar duniya ƙarya ne ko gaskiya ne? Sannan according to your own Bible, Yesu almasihu, he died and he resurrected after 3 days. He went to hell for 3 days. Ya mutu ya dawo bayan kwana 3. Musa bai taɓa mutuwa ya dawo ba. Annabi Muhammadu bai taɓa mutuwa ya dawo ba.
wanne ya fi gaba? Sannan according to Bible, Yesu almasihu mutane shi ba su yi imani da shi ba. According to the book of John chapter 1 verse 11, Bible said, Jesus Christ go to his own people, but they accept him, meaning he was rejected by the Jewish. Amma Moses was accepted by the Jewish and Prophet Muhammad was accepted by his people. Wanne ya fi gaba? Sannan according to Bible, Allah bai ba Yesu almasihu kowane irin doka ba. In the book of Matthew chapter 5 verse 17 to 20, bari ku ji me Yesu yace. Yace think not that I have come to destroy the law and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to fulfill. Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no as far from there till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses, he shall be the least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same, shall be great in the kingdom of God. A Qur'ani Allah ya tabbatar da Yesu almasihu ba a bashi wani sabon doka ba, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, an aike shi ne ya tabbatar ya gasganta abin da yake cikin at-taura. Amma shi Yesu annabi Musa, Allah give him rule and regulation to fall. Sai annabi Muhammad rule and regulation anan ko babu, akwai bambanci anan ko babu. And Moses died, he was buried, an binne shi a kasa. Duk da in the book of Deuteronomy chapter 34 verse 7, Bible ya ce babu wanda ya san kabarin shi, amma dai an binne shi. Prophet Muhammad shi ma an binne shi, kabarin shi yana Madina. But Jesus Christ, he was taken over according to Quran and Bible. An yi sama da shi according to Quran. Shi ma Yesu almasihu an yi sama da shi. ‘Yan uwana, yanzu a cikin wayannan ayoyin dan Allah Musa da annabi Muhammad ya fi kama ko da annabi Isa fi kama. A cikin Alƙur'ani mai girma fa Allah da yana magana kama mai Allah ya ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah ya ce za mu aika manzo gare ku, shi wannan manzon da muka aika gare ku kamar irin manzon da muka aika wa fir'auna. Wani manzo aka aika wa fir'auna? Annabi Musa. Saboda haka wannan aya na Deuteronomy 18:18 billahi allazi tana magana akan zuwa Annabi Muhammad. Shi ya za ku gani, even up to the time of John the Baptist, the Jewish, they are looking for that prophet. Su Yahudawa, they are looking for that prophet. Saboda in the book of Deuteronomy chapter 34 verse 10, Bible yace no prophet rests in the Israel that is like Moses. A tarihin ‘yan bani Isra'ila ba a taɓa yin manzo mai kama da Annabi Musa ba, haka Bible ya faɗa. Karfa ku ce lokaci na yi. Okay, to na gana rubuta takarda ne. Kuma wannan wani point, zan da wani point malam ya sake ba mu, wannan haka ne. Annabi Musa ya yaƙi, annabi Muhammadu ya yaƙi, Yesu almasihu bai taɓa yaƙi ba. Sannan ga magana na biyu, annabi Musa ya yi hijira daga ina zuwa da Misra zuwa Madiyana. Annabi Musa ya yi hijira from Makka to ina. Yesu almasihu bai taɓa rayuwarsa. Wallahi kamanceceniyan da yake tsakanin annabi Muhammadu da annabi Musa suna da yawa. Babu kamanceceniya ko da iya kamanceceniya da Kiristoci za su kawo. Akan annabi Musa ya kama da Yesu, shine ce wannan shi ba dan bani Isra'ila ne, wannan ma dan bani Isra'ila ne Muhammadu. Wannan shi, to amma waye ne hujjoji suka fi karfi? Shi yasa Yahudawa su sun sani up to the time of John the Baptist har zuwa lokacin Yahaya, they are looking for that prophet. Lokacin da Yahaya zo, the king of the Jewish sun aika mutane guda uku to question the John the Baptist. Aka zo aka samu Yahaya aka tambaya, aka ce who are you? Suka bar tambaya uku. Suka ce are you Christ? Kai ne Yesu almasihu? Yace no, I'm not Christ. Yesu suka ce mishi are you Elijah? Kai ne Iliya? Yace no, I'm not Elijah. Suka ce mishi are you that prophet? Kai ne wancan manzon? If you have Bible and concordance with index and cross reference, are you that prophet? Bible and concordance in ka duba ba it referring to Deuteronomy 18:18. Kai ne wancan manzo na Deuteronomy 18:18 wanda muke tsammanin zai zo? Yahaya alayhi salam ya amsa musu no. 5 minutes. No, ba ni bane. Da yace musu ba shi bane, Yesu almasihu ya zo. Bible yace did you recognize him by his miracle? Saboda mujizozin da yake Yesu suka gane shi. They went to him according to the book of Matthew chapter 17 verse 10 and Matthew chapter 11 verse 14.
they asked Jesus Christ the same question suka tambaye suka ce mishi are you Elijah suka ce mishi are you that prophet kun san me yasa suka bar wannan tambayar saboda according to the book of Malachi chapter 4 verse 5 Bible says everyone that ascended to heaven will come back and according to 2 King chapter 11 verse 2 Elijah ascended to heaven to kun ga tunda Elijah ascended to heaven suna tsammanin dole Elijah zai dawo so shi za su ga masa wannan tambayar suka ce kai ne Elijah that is dawon shi na biyu Yesu almasihu ya ce musu John the Baptist he was John that came in the spirit and in the power of Elijah but you people ke tsammani zai dawo sannan kuma Yahya John the Baptist ya zo in the spirit and in the power of Elijah sura tambaya nawa sura daya that particular are you that prophet dai na Deuteronomy 18:18 na ce muku zan yi karatu a guje to yanzu Yesu almasihu tunda sun gane shi ne malamu shi zai musu maganar wancan manzo wanda zai zo in the book of Matthew chapter 21 verse 42 to 43 Yesu ya ce musu have you never read in the scripture the stone which are rejected by the builder is come to the chief cornerstone it is Lord doing is marvelous in our eye ya ce musu verily unto this verily unto I say unto the kingdom of God shall be taken away from you Jews it will be given to the other nation that they are a proper proof kun san me ayan nan take nufi kingdom of God will be taken away from you meaning after I Jesus Christ God Almighty will no longer produce any prophet from the lineage of Isaac daga kaina ba za a sake yin wani annabi ta bangaren Yahudawa ba from you Jewish ba za a sake wani annabi ta gema it will give to the other nation za a ba wata kaza which nation the nation of Ishmaelites ba na wangare ba wannan ayan nake so da mana interpreting Yesu yace have you never read in the scripture which scripture Yesu is quoting from the book of Psalm chapter 118 verse 22 shi kuma Psalm 118 verse 22 yana magana akan me akan book of Genesis chapter 21 verse 10 in the book of Genesis chapter 21 verse 10 Hagar she was expelled by her with her son that by Sarah to ta kori Hagar so have you never read in the scripture this stone wannan kalma ta stone da Hebrew ana nufin dutse Hajara da Larabci ana nufin dutse meaning this stone which were rejected meaning the Hajara that you people rejected that become the chief cornerstone meaning it is not doing haka Allah yake al'amarin shi meaning that is wannan dan gidan Hajara Ismail meaning it his own lineage are going to as prophet that is what wannan shine bayanin da Yesu wannan shine bayanin da Yesu almasihu ya musu saboda karancin lokaci bari kulle da ayoyi guda biyu ko guda uku na so sirri amma malam ya ce min ba lokaci so zan dan tsallake ina so in rufe mana da wannan ayoyin na sabon alƙawari mun yi magana na tsohon alƙawari kun ga yanda Yesu almasihu ya magana zuwa Annabi Muhammad bari rufe mana da ayoyi biyun nan in lokaci na hakuri ayi hakuri bari rufe mana da ayoyi biyun nan in the book of John chapter 16 verse 7 kun san me Yesu ya ce musu Yesu ya ce musu nevertheless I tell you the truth it is your advantage that I should go away if I go not away the comforter bai ce Muhammadu ba ya ce comforter to a ina aka ce comforter King James version of 16:11 ba ga kuna gane ba idan ka karanta Good News Bible shi kuma bari ku ji me ya fara nevertheless I tell you the truth it is your advantage that I should go if I go not away the helper will not come kun ga Bible wannan ya ce comforter wannan ya ce helper idan ka karanta wani Bible ya kira da admirable in ka karanta wani Bible kai kira shi da advocate ba zan ko kuna ganewa ba ina so in nuna muku yadda aka canza kalmar idan ka karanta da Bible ne a Hausa kai kira shi ruhu mai tsarki ina da abubuwa da yawa da zan ga muku ba za ku iya daukar su lokacin da ruhu mai tsarki ya zo in ka karanta Bible da Platanci kai kira shi da jemirawo miyodi alaji bibi ni ai mani a wata hoshi kidi joni to jemirawo wari kai kira shi da jemirawo in ka karanta in African Bible ya kira shi da truster in ka karanta da Bible na Arabic ya ce lakinni aqulu lakum alhaq innahu khayrun lakum in antalika li annahu illa man talik la yakul muazzi walakin zawtu ursilu ilaykum kun ga Bible na Arabic ya kira shi da me da muazzi idan ka karanta in African Bible ya kira shi da truster in ka karanta ma da Bible na Greek ya kira shi da parakletos abunda nake so na nuna mana shine an fassara Bible da yare 3000 da wani abu yare 3000 da wani abu nan kowanne ya ba wannan wanda zai zo yin suna daban-daban na je wani Kirista Yesu almasihu ya wadi da King James version a yayi magana da turanci a bai yi ba
to tun da Yesu almasihu bai magana turanci ba ka yadda bai ce computer ba yace na yadda ka yadda bai yi magana da Hausa ba ka yadda bai ce ruhu mai tsarki ba na yadda ka yadda bai yi magana da Yarbanci ba bai ce Olutunu ba yace na yadda ka yadda bai yi magana da Fulatanci ba bai ce Jemirawa ba yace na yadda nace to ina so ka ga min da wani yare Yesu almasihu yayi magana yace wallahi bai sani ba. That is the original word has lost. Why is the original? Quran bai ce mana ku ji mai Qur'ani bai fada allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyal ladzi maktuban innahu fit tawrat a cikin at-taura akwai Muhammadu ba a ce a cikin Bible din Fulatanci ko na Hausa ko na Barbarci ko na wani yare ba. Saboda haka ba za ka iya amfani da Bible ka gane me yasa ya fada ba because the original word has lost. So yanzu the only way the Christians za su gane an yi magana Annabi Muhammad ko ba shine a duba description the name has lost. Kun gane ko to ku duba description to aya na karshe da zan shine ayan da Yesu almasihu ya describing wanda zai kun san Yesu almasihu ya describing shi Yesu almasihu ya ce I have many things to say unto you ina da abubuwa da yawa da zan gaya muku but you cannot bear them now saboda yawansu ba za ku iya dauka yansu ba yace however when the spirit of truth come when the spirit of truth come he will guide you into all the truth. He will not speak on his own authority. Whatever he hear from that word he will say unto you. Yet he will take on my he will declare it unto you. He will make me to be respected to his followers and he will honor me. Kun ga ni describing shi Yesu yace shi wannan wanda zai zo abu na farko he will make me to be respected duk mabiyan shi za su girmama ni. Akwai musulmin da ba girmama Yesu magana na biyu yace he will honor me magana honorin ba shi a wannan Qur'ani muna da sura suratul Maryam akwai mujizozi a cikin alqur'ani da mujizozi guda biyar wanda suke cikin alqur'ani billahi la ilaha illa huwa ta'ala in ka ga kuma da suratul ya dauki yumbu ya halitta kamar zai hura shi kun san wannan mutum baya bible wai Allah tukal kitabul hikmatu wat tawrat wal injil kira he know how to write and how to read without go to any school kun san wannan mutum baya bible idan ka karanta in the book of John chapter 20 verse 30 kuji mai bible ne fara Jesus Christ performed many miracles signs and wonders in the presence of his son which are not recorded in the bible yace Yesu almasihu yayi mujizozi dewa amma wayannan mujizozin ba sa cikin bible to shi kuma a can da yazo kan ya tafi yace ina da abubuwa da yawa da zan ga muku akwai abubuwa da yawa a game da ni wayannan abubuwan ba sa cikin littafi wannan wanda zai zo shi zai kawo muku su zai zo da abubuwa da yawa kuma wanda ba sa cikin littafi sannan in 1 John chapter 4 verse 1 to 2 kun san me yaso ya ƙara fada yazo yace believe not every spirit but try and test the spirit whether they are of God because many false prophets are gone out into the world yace ba here you know the spirit of truth yace every spirit ne wani abu yace zai ga annabi Muhammad ya gaskanta Yesu almasihu ko da gaskanta ba yace Yesu almasihu kariya ne sannan ya wata aya Kiristoti yanzu jingina ayan nan ga annabi Muhammadu Matthew chapter 4 verse 23 to 24 Yesu yace believe Yesu yace believe not every spirit mana tunanin aya mana wanda yake magana akan false prophet if it possible even deceive the very elect yace bayana zai annabawan ƙarya ku yi hankali da su wayannan annabawan ƙaryan za su nuna muku mu'jiza kala kala yace za su ma yaudari wayanda suka yi imani Kristo ga ta wannan annabawan ƙarya ne Muhammadu ne annabin ƙarya kan littattafai guda 14 kun san a New Testament muna da littattafai guda 27 duk ku rike wannan 27 a cikin 27 Bulus ne rubuta 14 shi kuma Bulus din nan bai taba ganin Yesu ba baya cikin sabon Yesu ba bai san Yesu ba kuma Yesu bai san shi ba yanzu dai mun yi maganganun da Yesu ya kan annabi Muhammadu kuma duk annabi Muhammadu ya cika wannan maganganun ko bai cika ba so Yesu ya yi magana akwai annabin ƙaryan da zai zo wallahi duk maganar da Yesu ya Bulus san ya cika wannan magana saboda Bulus kwata ma koyarwar Bulus ya ƙaryata koyarwar Yesu almasihu ya ƙaryata shi babu wani koyarwar Bulus ko da wanda ya kama da Yesu almasihu babu so amma saboda karancin lokaci na ga malam ya zo ya tsaya a kaina so ina ga za mu tsaya nan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi abin da muka kuskure saboda karancin ilimi Allah ya fi mana Allah ya